sai ma na ƙara jin haushin wannan shugaban FIFA ɗin nan gabaki ɗaya. FIFA ta yi alwashin za ta amince Donald Trump ya yi rafari a final da za a buga, ba wai full time zai zo yi rafari ba, akwai wani ɗan kes ɗin da zai ɗan interfering ya yi rafaranci a kan shi. Yanzu haka ma ana ɗan teaching ɗinsa yadda zai aikata irin wannan abu. Kuma Infantino ya jaddada wa Donald Trump cewa wannan World Cup ɗin da aka yi organizing na Amurka yana ɗaya daga cikin World Cup wanda al'umma sun yaba, kuma abubuwa da dama wanda aka ci irin na tarairaya da na jin daɗi an aikata shi a wannan wasan na World Cup ɗin nan. Kuma alhalin statistics sun nuna mana cewa babu wani World Cup da aka taɓa yi a duniya wanda aka yi shi a takure da cikin ɓacin rai kamar wani World Cup ɗin da aka yi hosting ɗin shi a ƙasar Amurka. A Mexico ya daɗi, a Canada ya yi daɗi, amma Amurka babu wani daɗi da saboda matsi da aka nunawa da wariyar launin fata da aka nunawa magoya baya da fans da 'yan bal da irin cin mutunci da aka dinga mutane a airport, wanda duk haka ba a yi irin shi ba. Wa'yan banda ma fans daga sassan duniya wa'yanda suka biya kuɗinsu na visa a ba su dama dai haka yake constitutionally na tsarin embassy na America, in ka biya kuɗin visa baka samu ba za a dama da shi ba. To akwai fans da dama wa'yanda sun already sun sasse ticket, sun sasse flight ticket, wannan za su iya cancel din shi in dai wannan dai flexible ne. Wa'yan sun yi booking din hotels kala-kala kuma sun je sun biya kuɗin visa, suna tunanin za su samu saboda sun ba da abubuwa masu muhimmanci wanda ake bukata, tabbas za su je su dawo, amma ƙarshe aka cancel din visa su ba a ba su. Wasu ma da aka ba su visa in suka je airport din dawo da su gida aka. To wai amma kun ji wannan mutumin Infantino shi ke zuwa ke cewa wai ba a taɓa yin World Cup mai daɗi wanda al'umma suka yi ba kamar wanda ake yin shi a America, wanda ba haka bane ba. Wanda aka yi na 2022 a Qatar da Rasha 2028 duk ba haka tsarin ba. Na Qatar in ka sai ma ticket na zuwa airport za a baka hanya ka shiga, sai dai kurin security su charges ɗinka, su charging ɗinka in ma ka shigo da wani abin ka wuce ka lami lafiya. In ka yi booking ɗin hotel wanda ke kusa da stadium da za ka kalla duk baka da matsala, za ka shiga Qatar a wannan lokacin nan da aka. Kuma haka zalika na 2018 Rasha shi ma in ka sai ticket shine bizar ka za ka shiga Rasha. Lami alami har yanzu ban taɓa ganin World Cup guda biyu ba wanda zan ce ma na taso da hankali na ina mararin kallon bal da na kalla na ji daɗi kamar 2018 na Rasha da aka, da kuma 2022 wanda aka yi shi a Doha Qatar. Wayannan sun World Cup da na ji daɗin su, amma wannan da aka yi shi a America in ban da bacin rai da mugun takaici ba abin da yake kawo ba. Kai ƙarshe ma duk yan wasan kama da ake so da an riga an sheke su, an yi eliminating din su, banda takura da aka yi wa al'umma masoya da suka yi asarar kuɗaɗen su da kuma tsinannen tsada da ticket yake tafka. Mafi karancin ticket tun daga irin farkon stage baya fin ƙasa baya tun daga kusan dala 200 da wani abu ya fara a irin knockouts, a irin stages da aka fara na bal. Da aka zo irin knockout stages sai da ticket ya je 400 dala 400 abin da ya zuwa 1000 zuwa 2000. Da aka je irin su quarter final da su semi final ticket sai da je dala 2000 har zuwa dala 4000. Yanzu na semi final din da ake gaya maka babu ticket na kasar dala 4000, wannan kai final din da ake babu ticket na kasar dala 4000, wanda ticket mafi tsada da aka taba siyarwa a final lokacin Qatar ma kwata-kwata bai fi dala 300 ba a final ma, bai ma kai haka ba. Ko wannan kiyasi ne, amma a Amurka saboda tsadar rayuwa da zalunci da rashin lissafi da tosewar basira yasa yan Europeans suke ta korafi. Kun san dama duk duniya ba inda kai Europeans fans din football suke korafi akan irin wannan tsada-tsada a Amurka, saboda ma ko irin concert ma da ake yi na waƙoƙi haka na celebrities zai fi ma arha ka je can wata ƙasar da celebrity ɗinku yake yin waƙa ka je ka kalla, ka kashe kuɗin tiket da komai na jirgi da makwazaunin ka kalli wannan concert din akan zai fiye ma sauki akan ka biya a Amurka ka kalla, saboda irin tsadar rayuwa da take cikin Amurka. Yawanci dama rayuwar bashi suke ba rayuwar jin daɗi waje ba. Irin a millionaires din suna jin daɗi sosai, amma irin average person gaskiya a matsa kake, komai rayuwarka a bashi kake gaskiya. Su kansu ma millionaires din a komai bashi suke ci, ko za su dinga amfani da irin shirin su ko wani leverage da suke da shi su dinga karɓar bashi shiga haka. To su haka rayuwar suke, rayuwar bashi. Gida ma wani ma ya mutu ma bai gama mallaka ba. Kai a nan Najeriya duk cewa dai akwai wasu abubuwa na jin daɗi, amma ba za ka taɓa haɗa da irin ƙasashen Afirka ba. Amma irin ƙasashen da suke cikin mugun jin daɗi wanda duniya ta shaida suna jin daɗi, amma ƙasashen Larabawa ne wa'annan dole kai haƙuri, su ne ƙasashen da suke jin daɗi. Sai da su kuma Larabawa ba kamar irin ƙasashen Turai bane ba da zaka ce kai a matsayin ka na bako daga kaji ka zama ɗan can kai ma za a dinga titin kamar da ɗan ƙasar ake tiritin ɗin shi, ba haka tsarin yake ba. A jinin ne kurin an haife ka iyayenka in nan ne shi ne ka ji daɗi, amma in dai kai wani tuwon zuwo ne to sai dai ka nemi kuɗin ka ji daɗi. amma dai irin wani benefit na gwamnati take ba ruwan ka da wannan sai dai daɗin ta ma irin ƙasashen Turai, Europe haka European countries su ne zaka ce maka in ka ji ma
irin yanayin rayuwarsu ya fi daɗi akan irin na Amurka. Shine bambancin kuran, amma Afirka yanzu ji dama ci ma baya ci gaskiya. Akwai Telegram channel da na buɗe wacce nake sa update nan take, wanda ko awa ɗaya ba a yi nake turo text da irin videos haka wanda za su kasance hujjoji na abubuwan da ke faruwa a cikin gabas ta tsakiya. Ba zan iya ɗora a account ɗina ba saboda ba na son issues. In a TikTok kake ko Instagram ka shiga bio ina za ka ga link na ajiye maka na Telegram channel ɗina, ka danna kai join, za ka dinga samun update kusan duk bacin 'yan mintuna ko bacin awa ɗaya. Daga abu ya faru zan zo in ɗora shi. In kuma a Facebook ne ka shiga comment section za ka na ajiye maka link na Telegram ɗina, ku shiga maza ku yi joining.